بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يوم زام دورا akan darasin da ya gabata ranar laraba da ta gabata. Za mu yi nasiha makanmu da 'yan uwanmu game da alkhairin da ke cikin addini. Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta mana addini ba sai don tausayinmu, soyayyarsa gare mu, ƙaunarsa gare mu, nufanmu da kuma rahama. Karka kalli addini da wani abu bayan haka. Allah bai shar'anta maka addini ba sai don yana tausayinka. Allah bai shar'anta maka addini ba sai don yana son ka. Allah bai shar'anta maka addini ba sai don yana nufinka da rahamarsa. Shi yasa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya aike shi wajen al'ummarsa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Malan ka ajiye wayan kan nan. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka zuwa ga al'ummar ka ba, Allah ya ce sai don jin kai, rahama da tausayi ga talikai baki daya. Allah ba ya dora maka shari'a ne don ya more ka ba. Allah ba ya dora maka shari'a ne don ya wahalar da kai ba. Allah ba ya dora maka shari'a ne don yana da wata riba in ka yi addini ba. Amma tausayinka da jin kanka, rahamarsa, sonka da ƙaunarka da Allah ke yi, shi ya sa ya shar'anta maka wannan addini. Ka kalli addini ta wannan fiskar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce ana nabiyyur rahama, yakan ce ni annabin rahama ne, annabin tausayi ne, annabin jin kai ne. Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don rahama ga talikai baki daya. Karka kalli addini a matsayin wani abu na ɗawainiya ko wahala ko wani abu da wani zai amfana ba kai ba. Akwai wata kabila daga cikin kabilun larabawa da kusan suka zo suka musulunta kusan baki ɗayansu. To tun da suka musulunta
sai suke ganin kamar ai sun yi wani alfarma wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar sun yi alfarma wa musulunci. In an tada zance sukan ce su fa sun shigo musuluncin nan ba matsa musu lamba aka yi ba ya kansu aka yi ba, irin dai kamar sun taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke gani, kamar ai sun taimaki musulunci haka suke gani. Allah sai ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya munnuna alaika an aslamu ولا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yamunnuna alaika an aslamu, suna goranta maka ko suna nuna suna da wata falala a kanka ko sun taimake ka an aslamu don sun musulunta. Kul Allah ya ce ka gaya musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mini, kar ku nuna kuna da wata falala a kaina akan musuluntanku, balillahu yamunnu alaikum. In ma za a yi gori ko za a bi bashi to Allah ne zai bi ku bashi, an hadakum lil iman, saboda ya shirye da ku zuwa ga imani in kuntum sadiqin. Idan har akwai wadda za a nemi wani abu a gunsa to Allah ya kamata saboda ya maka ni'imar musulunci a nemi wani abu a gunka. Ka kalli musulunci ta wannan fuska, wannan zai baka dama ka ribaci alkhairai da suke cikin musulunci. Ka kalli sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan mahangar, wannan zai baka dama ka tsayu akan sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wani waje Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم. الله يمك البركة. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ba mu ba kenan? Allah ya ce kad ja'akum burhanun min rabbikum. Allah ya ce albishirinku ga alburhan, yankan hujja, yankan shakku, dalilai daga ubangiji. A wayar maka da kai, a nuna maka ya za ka rayu, a nuna maka ya za ka nemi duniya, a nuna maka ya za ka nemi lahira. Allah ya ce to ga hujja daga ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran mubina. Allah ya ce kuma mun saukar muku da wani haske mai haskakawa, shine alqur'ani. fa'amman ladina amanu billahi wa atasamu bihi. Allah ya ce to waɗanda suka yi imani da Allah, suka rike alƙur'ani da sunna, suka rike addini gamgam, fasayudikiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin. To da sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa da falalarsa. wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma Allah zai datar da su da hanya madaidaiciya. Amin. Duk inda ka ji maganan addini, daya za a ce maka rahama, daya za a ce tausayinka, daya a wani ko Allah ya ce ar-rahmanu allama al-qur'an, allama al-qur'an khalaqal insan allamahu al-bayan. Allah ya ce ar-rahman, Allah mai rahama, Allah mai jin kai, Allah mai tausayi, Allah mai rahama. Kamar wani ne ya ce to Allah me ne rahamar, ya ce allama al-qur'an, gashi ya sanar da ku qur'ani, ya sanar da ku qur'ani. Khalaqal insan, ya halicci dan adam, allamahul bayan, ya sanar da shi yadda zai yi bayani. Idan tinkiyarka tana jin kishi ko yunwa, ba za ta iya gaya mata na ci. Amma kai duk matsalolinka an baka dama,
duk surutun da ake a gidan rediyon nan tumaki ba za su iya zuwa su faɗi nasu ba. In gwamnati ta zalunce su ba su da baki, idan mai gidansa ya zalunce shi bayi da baki. Allah ya ce baka fahimci ina da rahama da jin kai da na yi kaɗan adam kana iya bayani na abin da ke tattare da kai. Ka kalli addini ta wannan fiska. Ɗaya daga cikin abin da shaidan kullum yake yaka shine karka fahimci addini ta wannan fiska, karka gane, karka gano, saboda in baka fahimci haka ba za ka ci ribar duniya da lahira ba. Shi kuma abin da yake fata gare ka hasara. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Abin da yake fata gare ka takaicin duniya da takaicin lahira. Fahimtar waye mahalicinka, don me ya halice ka, me ya umurce ka, me ya hane ka, tsayuwanka a kansu, wannan shine ribar ka duniyarka da lahirarka. A wani waje Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله يتشوى من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم وكذلك أوحينا ilaika ruhan min amrina. Allah ya ce kamar yadda muka yi masauran manzanni wahayi, Allah ya ce kai ma haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai ya kira alkur'ani, Allah sai ya kira wahayin da ruhi, shine rai, shine rayuwa. Allah ya ce wannan addini da na saukar muku, Allah ce shine rayuwa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu, domin duk rayuwar da babu wahayi tattare da ita rayuwa ce matacciya. Duk abin da ke alaka da wahayi, ka dubi kudan zuma, ka dubi kuda wannan, bugun su ɗaya ne, tsarin su ɗaya ne, sunan su ɗaya ne. Amma kudan zuma Allah ke kintsa mishi abin da zai yi. Allah ce wa auhayna ilan nahli وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى ربك إلى النحل. الله ce ubangijinka yayi wahayi wa kudan zuma. Allah yana isar mata, yana kintsa mata yadda za ta gudanar da abubuwanta. Wannan saƙo da yake gudana tsakaninta da sama sai ya zama duk duniya kowa yana bukatar ta. In za ta yi abu ba za ta yi shirme ba, ana bukatanta. Wannan yasa ake kiwonta. Bambancinta da wannan kudan shi kuma yana tafiya ne akan ɗabi'arsa, sai ya zama matsala wa mutane. Jama'a kun fahimta? Kusan su biyun nan abu ɗaya ne. Ita abun da za ta yi Allah ke kintsa mata sai ta zama alkhairi wa bayin Allah. Wannan kuma yana kan ɗabi'arsa ne yadda yake sai ya zama matsala wa bayin Allah. Amma yadda suke ɗaya suke, to ko ɗan adam ne wadda ke alaƙa da wahayi daban yake. Jama'a kun fahimta? Haka sai na Umar yake cewa kunna adilla fa a'azzana Allah bil Islam. Yace da muna cikin kashi da karanta, yace Allah sai ya izzanta mu, ya daga mu, ya mana daraja da musulunci. Fa idza batagaina al izza bi ghairi al Islam adallana Allah. Yace daga inda muka ajiye addini muka ce za mu nemi daukaka da wani abu, yace za mu koma ƙasa.
ka fahimci addini haka rahama ce ta Allah. Wannan dama da Allah ya maka ya baka, wannan arziki da Allah ya maka na musulunci da imani, wannan arziki da Allah ya maka na sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wata ni'ima sama da ita. Ni'imar da Allah ya maka na ruwan sha bai kai ni'imar addini ba. Ni'imar da Allah ya ma na ji da gani bai kai ni'imar musulunci ba. Ni'imar da Allah ya maka na lafiya, ni'imar da Allah ya maka na abin da zaka ce bai kai ni'imar musulunci. Kawai ba da ka gane haka ba sai in musuluncin baka fahimce shi ba. Sai in musuluncin baka fahimce shi. To duk inda Ubangiji ya zo mana magana akan addini, Allah ya kan gaya mana cewa mu shi fa addini ya shar'anta mana ne bayi da riba a ciki, kawai saboda ya dora ka a inda za ka bulle. A wani hadisul kudusi ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum, za su daidaita a kan zuciyar mafi fajircin cikinsu, a ce kowa rashin arzikinsa da kafircinsa kamar fir'auna yake. Mun fahimta? Allah ya ce ba zai cutar da ni da kowa. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. الله تبزي توي كومي أيكونا با مسألة با مسألة. yanzu akwai wadda ya isa ba ƙasa ba ko gidansa ya ce da 'ya'yansa da iyalansa don ba su bi shi ba komai ba. Allah ya ce tun daga ɗan adam na farko, ba annabi adam ba, har na ƙarshe, aljanu na farko har na ƙarshe, Allah ya ce kowa in ya kangare ya ce ba zai bi ni ba, Allah ya ce ba zan ragu da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'a, Allah ce ba zan dafu da komai ba. Kowa a ce mai tsoron Allah ne, tsoron Allah mataki na ƙarshe, Allah ce ba zan karu da komai. Wannan duk Allah ya gaya maka, in ka bi shi makanka, in baka bi shi ba makanka. Shi ya ɗora maka shari'a ne don a taimake ka. Ya shar'anta maka shari'a ne don a taimake ka. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, Allah ya ce ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, da su tsayu a wata farfajiya ɗaya, a share wani fili, a taro duniya duka tun daga na farko har na ƙarshe, a tada kowa, a zo a haɗa mutane abu ɗaya, mutane da aljanu. Fasa'aluni, Allah ya ce na ba ma kowa dama ya roƙen duk abin da yake so, duk abin da yake so. Fa'a'aitu kulla insanin mas'alatahu, Allah ya ce ni kuma na ba ma kowane ɗan adam abin da ya roƙa duka, ma na ƙasa min ma indi. Ya ce abin da nake da shi ba zai ƙare ba, ba zai tawaya ba. Zai bukaci wani abu abunka? Ka fahimci addini haka, kar ka bari a ɗaga ƙafarka a wannan rayuwar baka fahimci haka ba. Wadda ya fahimci haka ya ce sai ya gama abu kaza je yi sallah, ya ce sai ya yi ritaya je fara karatun Qur'ani, ya ce sai ya yi kaza tukunne je yi kaza.
to su mutane suna bukatar a musu saiti, a nusar da su, a tsinkayar da su, a ɗora su a kan abin da shi ne alkhairin rayuwarsu duniya da lahira. Allah ya ba da labarin waɗansu daga cikin bayansa lokacin da bukatarsu ta tashi akan wani abu sai su je su riƙe wani ba Allah ba, wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce wattakazu min dunillahi alihatan, sun riki waɗansu ababen bauta kuma bayan Allah. Me dalili? Allah ce liyakunu lahum izzan, don su samu daraja, don su samu ɗaukaka, don su samu fawa. Amma da suka tashi nema, Allah ce sai suka je suka rike waɗansu ba Allah ba. Yanzu duk abin duniyan nan doktor, wani in yana nema ƙungiyar tsafi zai shiga. Kaga ya ratse hanya, bai san inda ake samu ba. Haka ne, wani idan yana neman wani abu a duniya sai ya je ya samu wani boka. To kaga irin wannan tunanin shi addini ya zo ya sitin mutane. wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ce sun riki waɗansu ababa koma bayan Allah. Wata iya damuwarta ya za ta mallaki mijinta ya tafi wajen buka. Allah ya ce ai aiki ya ɓaci. kalla Allah ya ce ba zai yiwu ba. Zai kuma yiwu? Duk wata daraja, duk wata ɗaukaka, duk wata dama da ake samu a hannun Allah take. Shi ne kulin lahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بعز بكنا وتذل من تشاء. إن كجواني يا زماني الله يتنيني، in kaga wani bai zama wani ba Allah ya ce ni. Ka daga ido ka kalli kowane layi, ka kirga farfesosi da suke jihar ku, farfesosi da suke kasar ku, kaga a cikin su waye babansa farfeso. Ba gadar mishi aka yi ba. Ka duba malaman nawa ne iyayensu malamai. Ka je ka bi duk waɗanda suke zuwa na ɗaya a gasan karatun Kur'anin nan, wani da ya ci na ɗayan ko ta ci na ɗayan mahaifinta make kina ta beke ta. A jihar malaman Kur'ani nawa ne, malamai nawa ne, amma ɗansu bai zo na ɗayan ba, ɗan wancan ya zama shi ne na ɗaya. Wa yake ba da abin? Allah ya ce abin nawa ne. Abinda ya wajabta mana riko da sababi, in ya ga dama shi fa'alun ne lima yuri, in ya ga dama sai ya baka, in ya ga dama sai ya hana. Amma ka yi riko da sababin shine abin da yake kanka. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. A wani gu yace ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. أول نقول يتي من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا.
a wani ku yace ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Ka zama wani, Allah ce ni kadai nake, sai a tsallake yayu kaninsu ya zama wani yadda annabi Yusuf ya zama wani. Allah ya ce ni nake yi. To ka gane cewa Allah ne yake yi, ka gane cewa Allah ne yake yi. Kai musulmi ne, ka yi imani wannan tsari da Allah ya shar'anta shine tsari mai hutar da zuciya, shine tsari da ake samun biyan bukata madawwamiya. Biyan bukata madawwamiya. Ai ko neman kuɗi da ake yi, ba idan an nema ta hanyar haram bara a samu kuɗin ba ne, amma akwai wahala ne. Idan aka ce kuɗi ba albarka, na ji wani na bayani a social media, shi ya ɗauka rashin albarkan kuɗi shine ba da su yi yawa ba, ba da a juya su ba, ba da su haɓaka ba. Ba shi bane rashin albarkan kuɗi. Ai waɗannan barayi da suke satan dukiyar gwamnati akwai billions da suka mallaka. Ba da su yi yawa ba ne, ba da su taru ba ne. Waɗannan kidnappers da kake gani ba za a rasa yanzu wanda yake da cash na biliyan 1 ba, sai nuna kudin na da albarka? Rashin albarkar kudin haram na farko mafi girma man sagir shine yanke alaka tsakaninka da Allah. Ka samu wani kudin da a sanadiyar kudin Allah zai ce ba shi ba kai. Kudi rashin albarka ya tabbata, in kudin ya cika sama da ƙasa kudi ne marasa albarka. Kaji rashin albarka na farko shine a ce sanadiyar dukiyar Allah ya rabu da kai. Wannan shine rashin albarka. Ba kudinka ba zai yawa bane. Wani ya yi kudin, ya yi arzikin, ya tara dukiyar, amma cace yake yi. Cace yake yi. So in an ce dukiya ba ta da albarka, ba shi yake nuna ba za ta taru ba, taruwarta kuma ba shi yake nuna mai albarka ba ce. Ai shi Allah akwai matakin da za ka kai ma in ya fita harkanka sai ya tara maka dukiyar. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da Allah. Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka bude musu kofar komai, duk abin da suka taba dukiya za ta shigo, duk abin da suka taba jin daɗin duniya zai shigo. Hatta idan farihu bima utu, har sai da suka yi farin ciki takama ji sun isa da abin da muka ba su, akasnahum bagatatan. Allah ce kawai sai muka rike su kwatsa. Rashin albarkar dukiya ta farko shine ubangiji ya yanke alaka da kai. To dukiya ba ta yi albarka. Aina daga cikin rashin albarka, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbi tayyib, duk wanda yayi sadaka da gwargwadon dabino da dukiyar halal, sai ce wala yaqbalu Allahu illa tayyib. Ku sani fa Allah bai karban wata sadaka sai da kudin halal. Kawai a ce ka gina masallaci Allah bai karba ba, ka yi sadaka Allah bai karba ba, ka taimaki marayu Allah bai karba ba, akwai rashin albarka da ya wuce wannan? A hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqbalu salatun bi ghairi tuhur wala sadaqatun min gulul. Annabi ya ce ba a karban sallah in ba tsarki,
ba a karɓan sadaka da kuɗin gwamnati ko kuɗin jama'a da aka sata. La tuqbalu sadaqatun bi ghairi tuhur, ba a karɓan sallah ba tsarki. Mutum ne bayi da tsarki bayi da alwala yayi sallah, kai ma ka san ai ya bata lokacin sa ne. To annabi ya ce haka kuɗin sata ba a karɓan sadakarsa. To wani rashin albarka ne ya wuce ka ɗauki dukiyarka ka taimaki jama'a? Allah ya ce ba na so. Ka ji abin da ake nufi da rashin albarka shine zan dukiyar za ka sa ta a abin da kake ganin zai amfane ka amma ba zai amfane ka ba. To wannan na daga cikin rashin albarkar dukiya. To da Allah ya ce a nema ta halal, kun gane inda yake so ya saka? Da ya ce a nema ta halal, domin bayan an yi rayuwar Najeriya kuma akwai na kabari, bayan na kabari kuma akwai na lahira. Inda iya na Najeriya ne kawai sai kai abin da kake so, amma tun da ka yarda za a yi na kabari kuma ka yarda za a yi bayan mutuwa, bayan an tashi, to ashe ya kamata ka fahimci karatun da kyau. Jama'a mun fahimta? To wannan yasa aka hana cin riba, saboda in kana harkar riba duk abin da zai amfane ka ba zai amfane ka ba. Amma za ka shiga mota, za ka shiga AC, za ka gina babban gida, to yanzu kuɗi in suka ƙare a wannan kamore? To da addini ya zo Allah ya shar'anta mana, sai ya nuna mana hanyar da za a nema, domin lahira a duniya ake nema, kuma na daga cikin mafi tsadar abinda ake neman lahira da shi shine dukiya. Sahabban annabi suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur, a wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajati ula wan na'imil muqim. Suka ce masu dukiya sun tafi da darajoji mafiya ɗaukaka. Duk wani position na alfarma da Allah ya ajiye, talakawa suka ce wa annabi masu kuɗi duk sun haye. Bai ce musu a'a ba haka bane, sai ce kuma bari in baku abin da za ku yi. Kenan abin da sahabban suka faɗa ya yiwu, to wannan matsayin ba a samu da kuɗin sata. Rashin albarka ya tabbata ko bai tabbata? Ya tabbata. Rashin albarka ya tabbata. Matukar dukiyar ba za ta amfane ka a kabari ba, dukiyar ba za ta amfane ka bayan ka mutu ba, iya kudinka a Najeriya zai amfane ka, ai baka more kudi ba. To abu na biyu yana daga cikin rashin albarkar dukiyar haram shine haddasa cututtuka masu hadari. In dai mutum zai ci, to bai sai zauna lafiya ba. Dukka bi kudin riba abinda Allah ya faɗa akan masu ci, kudin marayu abinda Allah ya faɗa akan masu ci, dukka bi kudaden kowanne akwai masifar da aka alakantar da shi game da masu ci. In dai mutum zai ci kudin haram bai isa kuma ya zauna lafiya ba. Yana daga cikin rashin albarkarsa, yana daga cikin rashin albarkar dukiyar haram shine akan ajiye wa mai dukiyar ne dukiyarsa a tsakanin idonsa. Annabi ya ce in na halal ne a zuciya ake ajiyewa. Shi yasa zaka ga mutum yana kashe kuɗin akan addininsa kamar ba kuɗi ba. To amma idan kuɗin na haram ne akan idonsa ake sa mishi, saboda aka gajiyar da shi da ake yi. Inda za a tara dukiyar a ga hidimar da ya ma dukiyar da hidimar da shi ya ma dukiyar da hidimar da dukiyar ta mishi, wahalan da ya mata ya fi wahalan da ita ta mishi. Za a sa shi ne kawai ya yi gadi ma waɗansu kattin banza, ya gagara bacci, ya gagara zaman lafiya, ya gagara kaza. Dukiya dai gata, amma wahalar da yake sha shi bai mori kuɗin gwargwadon wahalarsa ba. Jama'a mun fahimta? To ka ɗauki shari'ar musulunci ka ɗora akan komai, ka ɗora akan
komai musulunci da ya zo sai ya hana zina. Ai zina yadda ake biyan bukata a aure haka ake biyan bukata a zina, amma matsalar shi na zina baka so a ganka ma da ita. Akwai ɗawainiya ko babu? In kuma an ganka da ita ka damu. Shi na zina baka so ku samu ɗa, in kun samu ɗan da kai da ita ya zama muku alaƙaƙai. Akwai wahala ko babu? Amma idan na aure ne, in ɗan na aure ne, kai da ka buga waya ka kira mahaifinta ka ce wacce ta haihu. Haka ne, to shari'a ba ta hana ku bane saboda akwai maslahar ku a wajen hana ku, akwai mafsada idan kuna tare da shi, amma yadda za a biya bukata haka za a biya. Shi yasa ba wacce ta yi asara kamar wadda take ba da kanta a harkar zina. Kudin da za a bata, annabi ya haramta amfani da kudin karuwa. Ke ba zai yadda ku je gun mamansa da ke ba, ba zai yadda ku je gun babansa mahaifinsa da ke ba, ba zai yadda ku je gun malaminsa da ke ba, ba zai yadda kannansa su san ki ba, ba zai yarda wata alaka bayyananniya da ke ba, kuma kina tare da shi. Ba zai yadda ya haihu da ke ba, amma a hakan kina ganin kin gamsu. To shari'a sai ta hana, sai ta haramta saboda akwai rikita-rikita, saboda akwai damuwa. To kai tun da ka riga ka yi imani da Allah, in ka shiga sabgar ba za ka zauna lafiya ba. Jama'a muna fahimta? Ita rayuwa wato wani gungu ne na al'umma, Allah ya sanya su sashi ya yi hidima wa sashi. Yawwa, idan aka ce wani likita ne, to ka tsaya ka bi rayuwarsa tsab, za ka ga waɗansu gungun mutane ne suka mai da shi likitan. Wadda ya koyar da shi lissafi daban, wadda ya koyar da shi physics daban, wadda ya koyar, wato haduwa aka yi aka mai da shi likita. In an ce wannan farfeso ne, shi ma waɗansu gungu ne. Yanzu ka je ka zauna ka yi lissafi kan abin, wannan turanci da sauransu da kaji kake yi, wani ma da ya koyar da kai wani darasin yanzu baka san inda yake ba. Mun fahimta? To haka kai ma akwai gudumawarka ma 'ya'yanka, ma jikokinka, ma al'umma. To in kika zama karuwa, ke ma za ki ba gudumawa? Ma za ki ba gudumawa? 'Ya'yanki ba su bukatar gudumawarki? Ba su bukatar ki fito fili ki ce ma basu? Ƙannanki ba su bukatar gudumawarki? Ba su bukatar ki fito fili ki ce ke yasu ce ko kannansu? Iyayenki ba su da bukatar gudumawanki? Ba za su fito fili su buga kirji su ce su ne suka haife ki ba? Kowa zai zauna da ke ne bisa larura. Kaga abin da ke aka ce ki bayar na gudumawa ma al'umma, rashin kamun kanki ya haifar miki da shi, ya haifar miki da asararsa. Kuma ita rayuwar duniya, ko da fa baka yi imani ba, ba za ka kauce ma wannan lalatacciyar hanyar ba, sai dai ka ce baka bin mai kyau. Idan ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ce ma ka yi ka bari ba, idan Allah da manzonsa ba su ce miki ki bari ba, director a film zai ce ki bari. Haka ne ko baka ba? Director zai ce koma can ki koma, zai ce wacce za ki bata mana fim ba, kuma dole ki gyara. To idan ba ki gyara, Allah da manzonsa sun ce ba, in ba ki gyara mahaifinki ya ce ba, in ba ki gyara mijinki ya ce ba, director zai saki aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ki ce ba da ki ba kwata-kwata ƙarya ne. In baka share masallaci ba dole ka je sharan kasuwa, amma ka ce duka biyu ba da ka yi wallahi ƙarya ne. Wannan ba sunnar Allah bane. Shi Allah bai taɓa barin wani babu aiki ba. haka ne
haka ne, in ma baka zo wajen tafsiri ba akwai inda zaka ji. Mun fahimta? Saboda haka lokacin da aka shar'anta shari'a to an hana mummunan hanya ne sai aka share maka kyakkyawar hanya, saboda mummunar hanyar babu alkhairi a cikinta, sannan za ta tabar maka da duniyarka da lahirarka. Ita kuma kyakkyawan hanya za ta gina maka duniyarka da lahirarka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abun ji, abin alfahari na kowane musulmi shine addininsa. Idan an ce Allah ya ce to sai ka miƙa wuya. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai ka miƙa wuya. Ko maƙiyinka za ka burge shi in kana bin manzon Allah, sai dai takaici ya hana shi furtawa. Ko maƙiyinka sai dai hasadarsa da ƙullinsa ta ɗebe shi, amma ya san ka dace da jagoranci, ka dace da jagoran da yake jagorantar ka. Allah ya ce laƙadi anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Allah ya ce laƙad anzalna ilaikum kitaban, hakika mun saukar muku da wani littafi shine alqur'ani, fihi dhikrukum bi ma'ana fihi sharfukum, darajar ku, kimar ku, mutuncin ku, daukakar ku. Allah ya ce na kunsa shi a cikin littafi, afala tadhakkarun. Allah ya ce bara ku wa'azta ba. fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Innaka ala siratin mustaqim. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka, kayi riko gam da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Innaka ala siratin mustaqim, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana kan hanyar mahanya madaidaiciya. Sai ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ai innahu sharfun laka wa liqaumika. Shine darajarka, shine kimarka, shine kimar mutanenka. Shi yasa sayyidina Umar yace da mu ba kowa bane muka zama kowa, to Allah ya shar'anta addini ne don ka kai wannan mataki. Duk abin da aka umurce ka, duk abin da aka umurce ka, duk abin da aka umurce ka da sunan addini, wallahi alkhairi ne gare ka. Alkhairi ne a duniyarka, alkhairi ne a lahirarka. Saboda haka ka daina tunanin kana da wata mafita a rayuwa, wallahi koma bayan komawa zuwa ga Allah, koma bayan riko da addini, koma bayan riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka tsaya a kai, ka tsaye da iyalanka a kai, ka tsaya a kai, ka tsaye da iyalanka a kai, ka yi kira a kan wannan hanya. Duk wanda ya tsaya a wannan turban ya tsira zuwa ga tudun mun tsira, ya tsira ta har abada. To idan ka kalli rayuwa ba haka ba, ka kalli addini ba haka ba, to duniya sai ta ruɗe ka. Yawwa, duniya sai ta ruɗe ka, duniya sai ta ruɗe ka. Ita kuma duniya da ka ganta, wurare a cikin alkur'ani Allah ke cewa ku yi taka tsantsan, kar ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ku, don ta kai wasu ta basu, ta kai wasu ta basu. fala ta gurrannakum alhayatud dunya wala yagurrannakum فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya. Kirkashi
da a mutu za a tashi za a yi hisabi komai zai faru. Allah ya ce wannan maganar gaskiya ce. fala tagurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta rude ku, wala yagurrannakum billahi algarur, kar ku bar mai rudi ya rude ku ya raba ku da Allah shine shaitan. Kar ka yadda wani abu ya raba ka da ubangijinka. Ita rayuwa kullum ka dinga lissafi me zai je me zai dawo, kuma ka dinga lissafi makanka. Ko hisabi doktor ma'anansa lissafi, ai buga lissafi za a yi. Sallolinka nawa a buga, na filfilinka nawa a buga, azuminka nawa a buga, kayi sadaka a buga, karatun qur'aninka a buga, sadakanka duk komai a buga, a cire lissafi a baka. Ba za a ma coge ba. Ashar nawa kai a buga, zalintan mutane nawa kai a buga, sau nawa kai zina a buga, komi a buga, a fidda lissafi. Amin. Saboda haka dan lissafi ne, sai na kwada ce ku dinga yin lissafi makanku kafin a zo a muku. In wani bai san naka ba kai ka san kayanka. Yace hasibu anfusakum, ku dinga makanku hisabi. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah zai ce kai ma ba ka iya buga hisabin nawa kanka. Na farko dai duk abin da ake rubuta an rubuta, komi gashi nan a rubuce. Allah zai ce duba littafin, kai ma za ka iya buga lissafi ka gaya mana me matsayinka. Ba wani abu bane da za a yi rufa-rufa a ciki, abu da za a yi abinda baka yi ba za a sa a ce kayi ba. In kayi kai ma ka san kayi, za a sa kuma gaban da kai laifin da shi ma ya ce kun yi. A fili ne abu. Sura ka tashi ka yi aiki makanka, ka tashi ka yi aiki makanka. Shi yasa wurare da yawa sai ka talar cewa wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah sai ce fa wanda ya taka dokokin Allah ya cuci kansa. Allah ce yake ka cuci kanka. Ka je ka yi zina, Allah ce ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Ka saci dukiyar jama'a, Allah ce ka zalunci kanka. Ka yi ƙarya, Allah ce wa kanka. Wa kan duk abin da kaga muke yin nan wallahi kowa wa kansa yake. Kowa wallahi wa kansa yake. Kowa ma kansa yake yi wa. Kar ka dauka wani yana yi wa. Kowa wa kansa yake yi. Kowa wa kansa yake. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a, kowa wa kansa yake. Kaga mutum yayi sammako ya je ya samu sahun gaba ya zauna, wallahi wa kansa. Wadda kuma shi kullun dale yake yi wa kansa. Haka ne, wadda ma baya zuwa jam'in wa kansa. Wani kasan sallah wannan a masallaci baya zuwa, a gida yake sallah, ya kira yaransa ya ce su. To ina ma da su yaran ka bar su je tun da kai ka lalace. Haka ne, wannan shine abu mai kyau. Ka san dai Allah bai zai ce a gina masallaci don irin ka ba. To masallatan da ake gina mai amfani su, in dai a gida za ka dinga sallah, mai amfani gina masallaci. Kai yanzu hankalinka ya kamata ya baka ka gano sirrin gina masallaci. Allah ya yi umarni a gina masallaci, manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a gina masallaci, ya gina masallaci, kai kana sallah a gida, to me amfanin masallaci? Kaga kai in ba za ka je ba, ka ce musu ku je sai kun dawo. To shi bai je masallacin ba, kuma yaran haka zai hada su waye musulman. Ina liman ana? To duk wanda kaga yana irin waɗannan abubuwa, malam akan sai ke wa kansa yake yi wa. Karka yadda wannan rayuwar ta ɗauki ɗumin da wai za ta mantar da kai waɗannan abubuwa. Karka yadda ka yi addinin ka bisa haske na alkur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata na kwarai. Karka yadda ka samu kanka cikin masu tarayya ma Allah. Karka yadda ka samu kanka a cikin yan bidiya. Duk abinda ake bukata annabi ya zo da shi ya yi bayani. Annabi ya ce hakki ne da Allah ya dora mu kowane annabi ya yi bayani ma al'ummarsa duk kankantan abinda zai kai su aljanna, kuma ya musu bayanin duk kankantan abinda zai kai su wuta.
kuma annabi ya yi bayani. An cika addini tun yana raye, saboda haka an wuce wajen bi kawai ake yi. Ba wani wadda zai zo ya kawo maka wani abu ya ce maka addini kuma bayi da asali a addini. Ka kiyaye mafi tsadar abinda Allah ya mallaka maka shine imaninka, tauhidinka. Ka kyautata addininka shine makomarka. Ka kyautata addininka shine makomarka. Takaddun da suke hannunka watakila za su maka amfanin shekara 35 ne ko 36. Wannan kuma har abada, wallahi har abada. Wannan da muke faɗa shi har abada za ka more shi, har abada wallahi, har abada. Ba shekara 1000 ba shekara miliyan 1 ba, har abada. Har abada za ka mori imaninka, har abada za ka mori addininka. Saboda ka shi ya fi cancantan ka rike shi hannu biyu ka yi mai hidima domin morarsa duniya da lahira. Wadda ya fahimci haka to ya ɗauki hanyar da ta dace. Liman sha aminkum an yastaqim. Allah ya ce to wadda ya ga dama ya kama hanya tiryan. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. ومن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الله يقول إن هذه تذكرة. duk abin da kuke gani cikin alqur'anin nan Allah ya ce wa'azi ne. faman sha attakhadha ila rabbihi sabila. Allah ya ce wanda ya ga dama ya kama hanyar Allah tiryan. Ba shi kenan ba? To mu ji tsoron Allah, mu fahimci alkhairin da ke cikin addini, mu fahimci rahamar da take cikin addini. Wasa kar kai wasa da addininka shine rayuwarka, duniyarka da lahirarka. Duk wani abu wajen addini ribar kafa ne, za a amfane shi ne na wani lokaci. Duk abin da ya rabu da addini shine ake amfanansa har abada. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.